الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan haka ɗan uwa, muna gabatar da sahihiyar godiya da yabo na musamman da jinjinawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sake haɗa mu a wannan lokaci, a wannan safiya ta ranar Lahadi, a wannan majalisi namu mai albarka wanda muka yi masa suna da Muntadal Muta'addibin, wanda ke birnin Damagaram, Jamhuriyatun Niger, domin ci gaba da karatuttukanmu na lugha. Kamar yadda littafin da ke gabanmu shine Al-Maqamat, maqama ta Abu Muhammad Al-Qasim ibn Ali ibn Muhammad ibn Uthman Al-Hariri Al-Basri rahimahullahu ta'ala. A yau muna 20 ga watan Zulqa'ada, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace ma 19 ga watan 6 shekara ta 2022. Darasi da ya gabata a jiya mun gama makama ta farko, As-Sunaniyya. Don haka insha Allah ta'ala, darasi na yau za mu tashi farkon maqama ta biyu. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala: al-maqamatu thaniyatu al-hulwaniyya. Malam Allah ya ji kansa na fada, wato wannan maqama ce ta biyu wadda aka danganta ta zuwa wani babban birni daga cikin biranen Baghdad, shine birnin da ake kiran shi Hulwan, wanda ainihi shi wannan birni an rada masa suna da wanda ya assasa shi, shine Hulwan ibn Ali. Wanda shi wannan birni an ci shi da yaki, ya dawo ƙarƙashin daula ta musulunci a zamanin khalifancin Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. To shine malam ya danganta ita wannan maqama zuwa birnin Hulwan, shine yace al-maqamatu al-ula al-hulwaniyya, ko kuma al-maqamatu thaniyatu al-hulwaniyya. Wannan maqama ta biyu ce wadda aka danganta ta zuwa birnin Hulwan. Hakal Harith ibn Hammam, Al-Harith ibn Hammam ya hakaitu. Idan aka ce haka, an ciro shi ne daga al-hikaya. Al-hikaya shine kwaikwayo kenan, yadda ka ji ka faɗa, ko yadda ka gani ka aikata. Annahu qala, wato shi yake faɗa, kaliftu, nayi matukar ƙauna, muzmidat anniyat tamaim, tun lokacin da aka nisanta layu na cadi gabarina, wani ɗatibiyar amma'im,
aka damfara mun rawani bi ana aksha ma'ana al'adabi da naka zai kima mazaunin ilimin adab wa umdiya ilaihi rikaba talab kuma danna ramar da raƙumin nema izuwa gare shi. Lafazin kaliftu an ciro shi ne daga al-kalif. Idan aka ce al-kalif wato shine shiddatu hubbi shay'i, matukar wato kaunar abu. An gane ko? Shiddatul hub, matukar kaunar abu shine al-fazazi yake fada a cikin littafin sa al-ishriniya, yake cewa kaliftu bi madhil hashimi muhammadi, nayi matukar kauna game da yaban al-hashimi bahashimin dangi shine annabi muhammad salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi ajma'i. Shine yace muzmi dat tun lokacin da aka nisanta at-tama'im wato layu na cadi anni gabarina. Al'ada ta larabawa idan yaro ya balaga waɗannan tarkace na maguzanci na layu wanda jahiliya ce wadda har yau bata gushe ba a cikin wasu daga cikin al'umma ta musulmi. Waɗannan layu da ake rataya ma yaro, idan yaro ya balaga a cikin su waɗannan layu sai a cire su a zo a ɗaura masa gyautu, a naɗa masa rawani, a rataya masa takobi don ya san da cewa fa yanzu yanayinsa ya canza, ya fita daga layin yara ya shiga layin manya. Lafazin miqat an ciro shi ne daga fadar su maqa yamiqu maiqan, ko kuma amaqa yumiqu imaqatan, shine al-ibad wal-inha, nisanta abu. Ga ya can cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa imaqatul adha anit-tariq, nisanta abinda zai cutar da jama'a gabarin hanya. Wannan akwai ladan sadaka agun Allah subhanahu wa ta'ala. Shine yace muzmi bat anniyat tamayum, tun lokacin da aka nisanta layu na cadi gabarina. Wani yakan iya cewa menene cadi a Hausa? Idan aka ce cadi a Hausa, irin cututtuka da yaro yake haduwa da su lokacin da yake canza wasu marahil tun bayan aihuwa. Misali lokacin da yaro ya fara zama zaka ga yana rashin lafiya, yana zawo. Lokacin da ya fara rarrahe, da lokacin da ya fara tsayuwa, da lokacin da ya fara tafiya, da lokacin da ya fara hudda haƙuri, to irin waɗannan cututtuka da yake, kuma wanda galibin cututtukan suna tattare da zawo, shine ake kira cadi kenan a Hausa. Lafazin at-tama'im jam'i ne na tamima, wanda asalin tamima wani dutse ne da ake fito da shi daga cikin teku, wanda a Hausa ana kiran shi tatatuna, wanda da ulu bakin zare ake daurawa a wuyan yaro. Wai magani ne wanda yake yakan kare shi game da baki da miyagu da wasu mainene. Maguzanci ne, ba tsiyar da za ta kulla masa. Wiqayatullahi agnat an mudha'afati min ad-duru'i wa an ali min al-udumi. Dan haka ita wannan tamima shirka ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fada a hadisi ingantacce, innar ruqa wat-tama'ima wat-tiwala shirk. An gane ku? To dan haka su waɗannan layu su ne ake kiransu at-tama'im. Kuma idan ka koma a iya abin da ya tabbata a shar'ance, dukkan wata laya
haramun ne. Babu wani bambanci tsakanin wadda take aya ta Al-Qur'ani ko wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata addu'a da tazo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu bambanci. Waɗanda suke kan haka daga cikin magabatan kware irin su Abdullahi dan Mas'ud da almajiransa irin su Ibrahim ibn Yazid An-Nakhai, irin su wannan Qais, wannan Al-Aswad ibn Qais An-Nakhai da sauransu, wanda sun tafi akan cewa ba bambanci. Domin ka'ida, idan nassi ya zo wanda yake gamamme, dole a tafi akan gamewarsa sai an samu dalilin da ya keɓance, ya ware, ya ce banda kaza. In ka ce banda laya ta kaza, sai ka zo da dalilin da ya ware. Alhali babu dalilin da ya ware. Ƙarin bayani akan wannan mas'ala, akwai littafi na musamman wanda wani malami daga cikin malamanmu waɗanda suka karantar da mu a jami'a ta Madina, shine Ash-Shaykhul Imam Ad-Doktor Fahad As-Suhaimi hafizahullahu ta'ala, ya wallafa littafi na musamman ya sanya masa suna Ahkamur Ruqa wa Tama'il, wanda risalar shi ce ta magister. Littafi ne wanda yake mai matukar fa'ida akan wannan mas'ala. To shine an gane ko? To dan haka bata kulla ma bawa komai. Shine wani wannan mawaki yake cewa وَإِذَا الْمَنِيَّةُ أَنْشَبَتْ أَظْفَارَهَا أَلْفَيْتَ أَلْفَ تَمِيمَةٍ لَّا تَنْفَعُ. شيني يجي مُزْمِيلَتْ أَنِّيَّةَ تَمَائِمْ تُلُّوكَ چِنْدَ أَكَ نِيسَنْ تَلَايُونَ چَدِي غَبَرِينَ وَنِيلَتْ بِيَ الْأَمَائِمْ وَاتُوْ أَكَ دَمْفَرَامُ رَوَنِي لَفَزِنْ وَاتُوْ نِيلَتْ أَنْشِرُوشِ نِيدَغَ نَادَ نِيَاقًا. إِذَا أَكَ چِي An-niyat shine marataya, inda ake rataya abu. Ga yacan a cikin kitabu Zuhud yake cewa laqad khaba ash-shaqi wa dhanna ajza wa zala al-qalbu minhu an-niyati, yace ash-shaqi matsiyaci tababbi na lahira, yace laqad khaba, tabbas ya tabe, wa dhanna ajza, yayi yaqinin gajiyawa da kasawa, yace wa zalal qalbu minhu anin niyadi, zuciyarsa yace ta gushe daga maratayarta. Idan aka ce an-niyad kenan marataya, shine yace wani batbiyal amaim, wato aka dan faramun rawani. Lafazin al-amaim jam'i ne na imama. Shine yace matukar kaunar da nayi shine bi an agisha da naka zai kima ma'anal adabi, mazauni na ilimin adab. Lafazin agisha ga yacan falamma ta gashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi, ga yacan kuma iz yaksha sidrata ma yaksha, shine yace wa umdiya ilaihi rikaba qalab, kuma danna ramadda wato raqumin nema zuwa gare shi. Lafazin umdiya an ciro shi ne daga al-imba. Idan aka ce al-imba shine gajiyar da abun hawa mutun ya ramar da shi, kamar yadda Imru'ul Qais a cikin waƙarsa ta mutuwa yake ambata irin gogormayar da ya sha a rayuwarsa. Daga cikin abin da yake faɗa shine yake cewa walam umdil madiya bi kulli ardin amaki quli lamma israbi, yake cewa kace kaman ban ramadda wato raqumi a dukkan wata ƙasa a makkituli wadda take mai zurfin tsawo, lamma israbi mai matukar walƙawa ta kawalwiniya, ungurumin daji wanda ba ruwa ba itace, yace kace kamar ban ramadda raqumi a irin waɗannan dazuka. Lafazin rikab shine raqumi, fama aujaftum alaihi min khailin wala rikab, sai yace li'a'alaka fathil lam yago, yace li'a'alaka minhu bima yakunu li zinatan bainal anami, danna ratayu da abinda zai zame mun ado tsakanin jama'a, wa muznatan indal awa indal uwani, kuma ya zamanto mun gilgije ne agun
watu kishurwa wa muznatani indal wani ya zame mun giligije watu a gun tsananin kishurwa wa kuntu na kasance li fardil lahaji saboda matukar bege biktibasihi game da dosanar hasken sa yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladhina amanu dhuruna naqata bismin nurikum wa tamai da kwadayi fi taqammus libasihi game da yin riga da tufafin sa lafazin taqammus min al qamis ne idan suka ce taqammasa ma'ana ay labisa al qamis shine yace wa tamai da kwadai fi taqammus libasihi game da yin riga da tufafin sa don haka ubahithu kullaman jalla wa qalla ina binciken dukkan wanda yake girmama da wanda yake kankanta me yake nihi anan duk wani babban malami wanda yake kogi a wajen wannan fanni na adab da wanda yake da karancin ilimi ni dai bincike nake duk wanda na san akwai wata fa'ida a gunsa to fama nake na je gunsa na fa'idanci abinda ke gunsa na ilimi wa astasqil wabala wa qalala wa astasqil wabla wa qalla ina neman shayarwa ta mamaku wato da yayyafi me yake nihi da alwablu shine malami wanda yake mai yawan ilimi abal me yake nihi da yayyafi shine wanda yake mai karancin ilimi ma'ana malami da wanda yake mai tarin ilimi da mai karancin ilimi kowanne daga ciki fama nake inje in fa'idanci abinda ke gunsa shine yace wa astasqil wabla wa qal ina neman shayarwa ta mamaku wa izistasqa musa liqaumihi lafazin alwabl da aqal ga yacen fadar Allah subhanahu wa ta'ala fa illam yusibha wabilun fa qal wa ata'alladu bi asa wa la'al ina lallashin zuciyata da cewa ya kusanta miyuwa ma'ana idan bai samu ba wani malami to baya yanke kauna sai ya ringa lallashin zuciyarsa cewa ta yi hakuri za a samu malamin da za a je a fa'idanci wani abu a gunsa kenan in ya samu wanda yake yayyafi karamin malami mai dan karancin ilimi yakan je ya fa'idanta idan ya samu malami wanda yake mamaku mai yawan ilimi yakan je ya fa'idanta idan ya rasa kowanne daga cikin su to yakan lallashi zuciyarta bi asawala Allah cewa ya kusanta za a yi dace da malamin da zaki je ki fa'idanta a gunsa wala Allah mai yiwa lamarin nan zai kasance sai yace falamma halaltu hulwana lokacin da na sauka birnin Hulwan lafazin halaltu an ciro shi ne daga al-hulul an gane ko shine sauka min halla ya hullu hallan ko kuma wa hululan kamar yadda ubangiji ta'ala ke fada wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'dullah kuma haka ya fada wala tatugaw fihi fayhilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa afatala alaykum alahd am aradtum an yahilla alaykum ghadabu min rabbikum fa akhlaftum maw'idi shine yace falamma halaltu hulwana lokacin da na sauka birnin hulwan wa qad balawtu li ikhwana yace tabbas na jarraba yan uwa na jarraba ɗan uwa wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un kuma haka ya fada inna balawnahum kama balawna ashabal janna shine yace wa qad balawtu li ikhwana tabbas yace na jarraba ɗan uwa wasabartu al-awzana kuma na jarraba wato darajojin jama'a kowanne nasa da matsayinsa iya darajar da Allah ya masa
lafazin al-awzan jam'i ne na wazn, idan aka ce wazn shine wato gwalgwadan daraja, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa game da waɗanda suka kafirce masa, falanu qimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsaida musu, ba za mu tabbatar musu wani matsayi na daraja a yinin da alkiyama take tashi, take tabbata. Shine yace wasabartu al-awzana, na jarraba wato matsayin jama'a, kowanne na san darajarsa, na san iya gulgudansa da matsayin da Allah ya masa. Lafazin sabartu tuntuni ya gabata, wa yusbaru gauru al-aqli, kuma li asbura majlabatad dami, wannan kenan shine wuri na uku. Sai yace wa khabartu ma shana wazana, kuma na jarraba duk wani abu wanda ya aibanta wazana da abin da ya kayatar, ma'ana na san mutumin kwarai, na san mutumin banza, wanda wannan wani karatu ne na musamman in ka zo gari ka tsaya ka lura da jama'a. An gane ko? Kowanne ka auna shi, ka san mutane na kwarai waɗanda za ka yi mu'amala da su, ka san kuma waɗanda za ka yi kaffa da wannan kaffa da su, wanda za ka nisance su. Lafazin shana gashi can, inna shani aka huwa al-abtar, sai yace alfaitu biha aba zaidin sarujiya, sai na samu abu zaidi na birnin saruja, ya taqallabu yana jijjuyawa, fi qawali bil intisab, cikin muluka na kai dangane, wa yakhbidu yana fagamniya, fi asali bil iktisabi, cikin salo salo na tsururi, shine neman abin da zai rayu da shi. Lafazin alfaitu gashi can, innahum alfau aba'ahum dhalli, wa alfa ya sayyidaha ladal bab, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana, shine yace alfaitu biha aba zaidin sarujiya, sai na samu abu zaidi na birnin saruja, ya taqallabu yana jijjuyawa, fi qawali bil intisab, a cikin tandiru na kai dangane, ko kuma ka ce a cikin muluka wato na kai danganta, na kai dangane. Lafazin qawalib jam'i ne na qalib, in aka ce qalib shine mulu kenan, don haka ita ma tanda ai mulu ce, domin auna waina, duk wainar da aka toya a tanda ɗaya ba su da bambanci. Shine yace fi qawali bil intisab, wato a cikin tanda ta kai dangane, ko kuma ka ce a cikin mulu wato na kai dangane. Wa yakhbidu yana fagamniya, fi asali bil iktisab, wato a cikin salo salo wato na tsururi, idan aka ce al iktisab shine tsururi a Hausa, kenan neman dan abin da mutun zai kore kudan bakinsa game da dawainiya ta rayuwa. Lafazin asalib jam'i ne na usulu, usulu a Hausa shine salo, ko kuma kace hanya. Sai yace fa yadda itaratan annahu min ali sasana, wani lattin yana da awarce, yana kirarin cewa ai shi yana daga cikin banu sasana, sune al-akasira, wato sarakunan Farisa, wanda Allah ya yi ɗaiɗai da mulkinsu a sababin ciccira takaddar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shugabansu ya yi, suka wulakanta, suka ƙasƙanta, suke yawo a duniya sai roƙo. An gane ko? Su suka assasa roƙo, su banu sasana, asalinsu sarakuna ne na Farisa. Fito na fito da Allah, ai ba karamin hadari ba ne. Sai ya ce wa ya'tazi marratan ila aqyali gassana, wani lattin yakan kai dangane zuwa gwantawa na sarakunan gassan. Gassan sune sarakuna na Sham, wanda an ambace su da wannan lakabi domin Gassan sunan wani tauki ne inda suka zo suka zauna a gun.
lafazin aqyan jam'i ne na qailun, in aka ce qailun shine wato dagaci kenan, kace dagaci ko kace gwantu a Hausa kenan. Shine yace waya atazi, yana kai dangane marratan wani lokaci, ila aqyali gassan, izuwa gwantawa wato na birna sarakunan gassan. Shine kace dagaci ko kace gwantu, duka dai biya mara dai ne. Waya buruzu dauran fi shi'ari shu'ara'i, wani lattin yakan fito a cikin riguna na mawaka. Lafazin shi'ar ita ce riga wadda take bin jiki irin ta mawaki. Lafazin taur jam'in sa shine adwar, ga yacin cikin suratu nuh, wa qad khalaqakum adwara wa yalbasu hina kubra kibral kubara, wani lattin wato yakan sanya girman kan sarakuna ya ringa nuna jiji da kai. Kaya irin na sarakuna zaka ga ya saka a jikin shi, idan ka hango shi sai ka ringa tambaya idan baka sani ba, wai sarkin ina ne? Shine yace wa yalbasu hina kibral kubara, wani lokaci yakan sanya girman kai na sarakuna, baida annahu, duk da cewa shi, sai dai cewa shi. Lafazin baida bi ma'ana ghaira, ko kuma bi ma'ana illa, ko kuma min ajli. Baida annahu, sai dai cewa shi, ma'a talawuni halihi, tare da cancanzawar halinsa irin na hawainiya, wata bayyuni muhalihi, da bayyanar wato ƙaryarsa. Lafazin muhal ita ce ƙarya wadda hankali baya ɗauka, shine yake cewa muhal. Ya tahalla bi ruwa'in, wato yana ado bi riwa'in, da kyakkyawar magana, wa riwayatin, wato da rawaito labari, wa mudaratin, da iya zama da jama'a, wa dirayatin, da tsantsar ilimi, wa balagatin, da iya zance ra'iatin mai kayatarwa, wa badihatin, da barabuwa mudawi'atin, wadda take mai meka masa wuya. Idan aka ce badiha a Hausa shine barabuwa, kai tsaye mutun ya zo da abu ya kayatar kuma ba tare da tunani ba. An gane ko shi da irtijal kusan tafiya ɗaya. Wa adabin, da fanni fanni na adab, bari'atin, wanda yake mafifici, wa qadamin, da gabaci, fari'atin, mai hauhawa, li a'lamil ulumi, ga manya manyan fanni fanni na ilimi. Lafazin a'lam jam'i ne na alam, idan aka ce alam shine wato dogon dutse, babban dutse, kamar yadda Ubangiji ta'ala ke faɗa, wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam, walahu al-jawari al-munsha'atu fil bahri kal a'lam. To waɗannan abubuwa ne wanda shi wato Abu Zaid na birnin Saruje ya siffanta da su. An gane ko? Abu na farko me yace, ya tahalla, yana kawa, ko kace yana ado, bi ruwa'in, da magana wadda take kyakkyawa, bi riwa'in, da kyakkyawar magana, wa riwayatin, kuma da rawaito labari, wa mudaratin, da iya zama da jama'a, wa dirayatin, wato da tsantsar ilimi, wa balagatin ra'iatin, da iya zance wanda yake mai kayatarwa, wa badihatin mutawi'atin, da barakuwa mai meka masa wuya, wa adabin bari'atin, da fanni fanni na adab wanda yake mafifici, wa qadamin, da gabaci, fari'atin mai hauhawa, li a'lamil ulumi, ga manya manyan fanni fanni na ilimi. Fakana li mahasini alatihi, wato ya kasance saboda kyawawan makamansa. Lafazin alati jam'i ne na ala, me yake nihi da alatihi? Waɗannan abubuwa da aka zano, yulbasu ala illatihi, ake rikita wato game da aibinsa, a kasa gane kansa.
lafazin yulbas minal lubsi ne ma'ana minal labsi ne ma'ana shine rikita abu kamar yadda can ubangiji ta'ala ke fada wala talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun shine yace yulbasu wato ake rikita ala illatihi akan illarsa ma'ana akan aibinsa wali sa'ati riwayatihi saboda yalwar riwayarsa gaya can wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati wali sa'ati riwayatihi saboda yalwar riwayarsa yusba ila ru'yatihi ake karkata zuwa ganinsa yusba ake karkata zuwa ganinsa gaya can alfazazimi yake fada sabauta ila dunya wa zullubi la yasbu wa garrak minha salmu batinuha harbu sai ce wali khilabati aridatihi saboda yaudara ta gilgijansa wanda gilgijansa hulo kone hadarin kaka sai ci da babu ruwa wali khilabati aridatihi saboda yaudara wato ta gilgijansa yurghabu an mu'aradatihi ake kyamar fito na fito da shi lafazin arida gaya can falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bi rihum fiha adhabun ali lafazin khilaba shine yaudara gaya can cikin hadisi na cikin sahihul bukhari sahabin da ya kai kukansa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutun ne wanda yake ya dabi antu game da sana'a ta saye da sayarwa sai dai fa ana yaudararsa ana bugun hancinsa shine ya kai kukansa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce masa duk wanda kuka yi mu'amala ta ciniki da shi ka ce masa la khilaba banda fa yaudara an gane ko banda fa yaudara shine a Hausa ake kira saran baka ba a taya kayanka baka ce an taya nawa aka taya kace kaza aka taya alhali ba wanda ya taya duk da cewa sun huddo wani salo musamman masu kasuwar dabobi a irin wannan lokaci an taya mallan an taya sai ya ce an taya shi kuma wai kafin ya fito sai ya ce wai ragona na taya ka kaza shine yace wali khilabati aridatihi saboda yaudara wato ta gilgijansa cewa gilgijansa holo kone hadarin kaka sai ci da babu ruwa yurgabu ake kyama an mu'aradatihi game da fito na fito da shi wali uzubati iradihi saboda dadin gangarowar zancansa yus'af ake taimakawa bi muradihi game da abin nufinsa abin da yake guri lafazin yus'afu kar mu manta tuntuni ya gabata an gane ko sai yake fada yace fata alaqtu bi ahadabihi sai na ratayu da gezar tufafinsa lafazin ahadab jam'i ne na hudubun idan aka ce hudubun shine giza irin wanda ake ma wato saki ko kuma mu ce irin su kilishi da sauransu yake fada sai yace fata alaqtu sai na ratayu bi ahadabihi da gezar wato gwadansa li khasa'is adabihi saboda ke bantattun ilimin sa na adab wana fastu fi musafatihi na fifita ma'ana na zaba na fifita fi musafatihi game da taci soyayya da shi na zamanto abokinsa na kut li nafa'is sifatihi saboda tsada dan sifofinsa lafazin nafastu an ciro shi ne daga almunafasa gaya can wafi zalika falyatanafasil mutanafisun lafazin musafat shine taci soyayya ka zamanto wato tacaccen aboki wanda ake raba aya daya
shine yace li nafa'isi sifatihi saboda tsada dan sifofinsa. Lafazin nafa'isi jami'i ne na nafis, idan aka ce nafis abu wanda yake fiyayye, wanda yake tsadaddi. Sai yake cewa fa kuntu bihi ajlu humumi wa ajtali zamani ya talqal wajhi multami adiya ara qurbahu qurba wa magnahu gunyatan wa ru'yatahu riyan wa mahayahu li haya. Yace fa kuntu bihi, na kasance da shi, ajlu humumi, wato nake goge duk wani bakin ciki na, ajlu nake goge humumi dukkan wani bacin rai nawa, wa ajtali ina nuna ma zamani ya zamani na, balqal wajhi sakin huska da walwala, multami abdiya wanda yake mai walkawa da haske. Wai da ya kasance ne fa da Abu Zaid na birnin Saruja, shine yace fa kuntu bihi, na kasance da shi, ajlu humumi ina goge bakkan ciki na, lafazin humum jam'i ne na ham, wa ajtali ina nuna ma zamaniya zamani na, balqal wajhi sakin fuska da walwala, multami abdiya wanda yake mai walkawa da haske. Nan an shafe hamza saboda larura ta waka, asalin kalmar diya'un ne, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Sai yace ara qurbahu qurba, yace ina ganin kusaci da shi, qurba ita ce dangantata, an gane ko, ita ce dangantata, wa ati zal qurba haqqahu wal jari zil qurba inna allaha ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa idha hadara al qismata ulul qurba ma kana lin nabiyyi wal ladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. An gane ku, shine yace ara qurbahu, ina ganin kusaci da shi, qurba ita ce dangantata, wa magnahu masaukinsa, gunyatan wato wadata ci gare ni. Lafazin magnan wato shine mazauni, gaya can wa akrim bihi magnan taharrahu manzila, gaya can ka allam yagna fiha ala bu'dan li madyana kama ba'idat samud, kuma gaya can ka allam tagna bil ams, shine yace wa magnahu mazauninsa, gunyatan wato riba ci ko kuma wadata ci gare ni. Wa ru'yatahu ina ganin cewa ganin sariyan shine koshi na, idan aka ce riyun shine koshi da ruwa kenan. Wa mahayahu wato rayuwarsa, li haya ita ce gilgiji na, idan aka ce alhaya shine gilgiji ruwan sama. Wa mahayahu rayuwarsa, li haya ita ce gilgiji na. Kuli inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, gaya can kuma wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamat. Wala bisna ala dhalika, yace muka zauna akan haka burhatan tsawon zamani, gaya can labisina fiha ahqaba la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun wa labisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9 kam labista fil ardi adada sinin. Shine yace wa labisna ala dhalika burhatan, muka zauna tsawon zamani akan haka tare da shi, yunshi uli kulla yawmin nusha, a kowane yini yana faran mun da hutun zuciya da jin dadi wato tare da shi. Lafazun nuzha shine mutun ya nisanta, inda zai shakata, tunaninsa ya dawo normal, an gane ku, duk wasu abubuwa waɗanda suke bata masa rai, suke damar da shi a rayuwarsa, ya zamanto sun da ko basu gushe ba gaba ɗaya, ya zamanto sun saukaka, shine ake kira nuzha. Mutun ya fita ko bakin ruwa ko wani daji, inda dai zai je ya huta, an gane ku, asalin nuzha shine kenan
wato shine al-bu'd ma'ana nisanta, kamar yadda can yake cewa fa kana la yastanzihu anil bawli wa amma al-akhar amma ahaduhuma fa kana la yastanzihu anil bawli ay la yabta'idu ko kuma la yubidu nafsahu anil bawli, baya nisanta kansa wato game da bawli. Sai yace wayadra'u an qalbi shubha, wato yana iji rikici gabarun zuciyata. Gashi can wayadra'u an hal azaba, gaya can wa iz qataltu nafsan fadara'tum fiha, shine yace wayadra'u an qalbi shubha, wato yana iji rikici gabarun zuciyata. Ila an jada hatlahu yadul imlaki ka asal firaki, yace har aka kai lokacin da yadul imlak wato hannun talauci, jada hatlahu ta dama masa ka asal firaki gidauniya ta rabuwa. An gane ko? Ila har aka kai lokacin da yadul imlak hannu na talauci, lafazin al imlak shine talauci. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum, ga yacin kuma cikin suratul Isra. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum, shine yace ila har aka kai lokacin da yadul imlaqi hannun talauci, an jada hatlahu ta dama masa ka asal firaki gidauniya ta rabuwa. Wa agrahu adamul uraki, rashin kashi wanda yake abun gurgura. Wa agrahu sai ya shuna shi bi tadlikil iraki, game da barin birnin iraki. Idan aka ce al urak shine kashi wanda aka iya gurgura mai dan tso mai sauran tsoka a jikin sa, ba wanda aka kankare komai ba. Idan aka ce al urak kenan kashi wanda yake da tsoka a jikin sa, shine yace adamul uraki, rashin kashi wanda yake na gurgura. Wa agrahu sai ya shuna shi, la illam yantahi al munafiquna wal ladhina fi qulubihim marad wal murjifuna fil madinati law nugriyannaka bihim thumma la yujawirunnaka fiha illa qalila. Sai yace wa agrahu sai ya shuna shi bi tadlikil iraki, game da barin birnin iraki. Ma'awizul irfaq, wiyatuwar tafsasawa ta jama'a. Wa lafazathu sai ta jefa shi, ila mafawizil afaq wato izuwa dazuka waɗanda suke na sasannin duniya. Ma'awiz jam'i ne na mi'waz, ma'ana wiyatuwar abu ya zamantu ya wahala, an buga an nema an rasa. Shine yace ma'awizul irfaq, wiyatuwar taimakawa ta jama'a. Wala fadathu sai ta jefa shi, ila mafawizil afaq izuwa dazuka waɗanda suke na sasannin duniya. Lafazin mafawiz jam'i ne na mafaza, an gane ko? Mafazatun kenan bi ta marbut, shine kungurumin jeji mai hallakar da wanda ya bi shi. Shi yasa ai Larabawa arashi ne sai suka danganta shi zuwa alfauz, ake cewa mafaza shi kuma mahallaka ne, irin sahara wanda sai namijin gaske, sai wanda Allah ya madace yake iya kai labari. Wannan sahara ta tsakanin Niger da Libya Allah kadai ya san adadin mutanen da ta ci. To shine ake suke yin arashi sai a ce mafaza, kamar yadda wanda kunama ta halbe shi ai me yake ce masa ladig, sai su ce salim. Shine yace ila mafawizil afaqi izuwa dazuka wato na sasannin duniya. Lafazin afaq jam'i ne na ufq, an gane ko? Gaya can cikin suratul najmi shine ubangiji ta'ala yake cewa wa najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa zumirratin fastawa wa huwa bil ufqil a'la wa huwa bil ufqil a'la. Lafazun ufuq mufrad ne, jam'unsa shine afaq, ma'ana sasannin duniya.
ونظمه في سلك الرفاق خفو قراية الإكفاق يجي خفوك وتروده وتراية الإكفاق توتا تكالولا ونظمه سيتشريا في سلك الرفاق أتشكين زرن آيري خفو قراية الإكفاق wato raudawa ta tuta ta al ikhfaq shine kalula rashin sa'a yace wa nazamahu sai ta rauda sai ta tsara shi fi silkin rifaq a cikin ziri na ayari ma'ana yabu matafiya fa shahada lirhilati girara azmatihi wato sai ya wasa kaifin niyyar shi lirhilati saboda labtawa shi ma yayi bulaguro ya bar garin wa za'ana siyama reita yaqtadul qalba bi azimmatihi yana jin zuciyarsa wato da ragamarta lafazin azimma jam'i ne na zimam zimam ragama wada'ana yama reita ga yacin yawma za'anikum wa yawma iqamatikum shine yace wada'ana yama reita yaqtadul qalba yana jin zuciyarsa bi azimmatihi wato da ragamarta fama raqani man laqani ba'da budihi wala shaqani man saqani li wisalihi wala la halimu zunaddani dulli fadlihi wala zu khilalin haza misla khilalihi yace fama raqani man laqani ba'da budihi bayan nisan sa man laqani duk wani wanda ya hadu da ni fama raqani bi kayatar da ni ba man saqani wanda ya koro ni li wisalihi domin saduwa da shi wala shaqani bibigantar da ni ba niddun kini li fadlihi ka darajarsa wala lahadi bi bayyana gare ni muzunadda tun lokacin da ya zabtu niddun kace tamka ko kace tsara ko kace kini a Hausa kenan ga yacin wala nidda lahu ubangiji ta'ala bashi da kini in aka ce kini shine al-masil wal nadhir shine yace niddun tamka li fadlihi ga darajarsa wala la hali bi bayyana gare ni ba muzunadda tun lokacin da ya zabci ma'ana lokacin da ya zabtu lafazin nadda an ciro shi ne daga nudud idan aka ce nudud shine zautuwa na naman daji ya kadi gaban sa yi ta gudu ya fita da gudu sai ya ce wala zu khilalin ko wani ma'abucin badadanta haza wanda ya taras misla khilalihi kwatancin badadantarsa ga yacin cikin suratu ibrahim alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslaunaha فبئس القرار وجعلوا لله اندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فان مصيركم الى النار قل لعبادي الذين امنوا يقيموا الصلاه وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلال لفظ خلال جمع من خلا ان اكتي خلا بدادنتا سو ده قونا وندي راص nama ya ratsa kashi ya hada ko ina a jiki kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya maida annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin badadin sa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattakhadha Allahu Ibrahim khalila haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fada inna Allah attakhazani khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila ولو كنت متخذا من الناس خليلا لاتخذت ابا بكر خليلا شيني كنا خلال جمع من خلا شيني يتي ولا ذو خلال كو وني ما ابوچين بدادنتا غا يچن واتقو يوما لا تجزي نفس عن نفس كو كما كافين هكا چن cikin suratul baqara ولا خله ولا شفاعه والكافرون هم الظالمون shine yace wala zu khilalin misla haza misla khilalihi sai yace wastasarra annihinan sai ya buya gabarina tsawon zamani
la a'rifu lahu arinan, yace ban san rukukin sa ba. Lafazin arin shine rukukin zaki, kace arin ko kuma kace gaba. Sai yace wala ajidu anhu mubinan, kuma bana samun wanda zai bayyana mun shi ya nuna mun cewa ga inda yake. Falamma ubtu min gurbati ila man biti shu'bati, lokacin da na dawo daga bakuntata, ila man biti shu'bati, izuwa matsirar zankon kaina, ma'ana mahaifata kenan. Lafazun ubtu min al-iyaba ne, in aka ce al-iyaba dawowa, min aba ya ubu auban wa iyabatan, wadhkur abdana dauda dhal'aid innahu awwab, sigatul mubalaga ne. Ismu fa'il sai ka ce aib mai dawowa, awwab mai matukar dawowa. Shine yace falamma ubtu, lokacin da na dawo, min gurbati, daga bakuntata, ila man biti shu'bati, izuwa matsirar zankon kaina, ma'ana kinaya ce game da mahaifarsa. Hadartu dara kutubiha, sai na halarci gidan littattafanta, allati hiya muntadal muta'addibin, inda muka samu kenan sunan wannan majlisi namu. Allati hiya muntadal muta'addibin, wanda wannan gidan littattafai mazauni ne na ɗalibai waɗanda suke masu neman ilimin adab. Wa multaqal qadinina minhum wal mutagarribin, mahada ce ta ƴan gari da wanda ke baki. In aka ce alqadin, wato ɗan gari kenan zaunanne, al mutagarrib wanda yake bako. Wa multaqa, mahada ce ta alqadinina minhum, ƴan gari daga cikin su, wal mutagarribin da waɗanda suke baki. Fadakhala zulihiyatin kaffa, sai wani mai kakkauran gemu ya shigo. Fadakhala zulihiyatin kaffa, sai wani mai kakkauran gemanya, wato ya shigo. Wa hay'atin rassa, wato da kama wadda take ciccirarra, rassa ma'ana tsahin tufafi. Fa sallama 'alal jullas, sai ya yi sallama ga jama'ar da ke zaune. Lafazin jullas jam'i ne na jalis. Wa jalasa fi ukhrayatin nas, sai ya zauna a ƙarshen jama'a. Kaga ladabi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya zo gun taro, manzon Allah ƙarshen jama'a yake zama, baya ƙetar jama'a ya cutar da su, ya ce sai ya je can ƙurya. Wa jalasa fi ukhrayatin nas, sai ya zauna a ƙarshen jama'a. Thumma akhadha yubdi ma fi wibabihi, sannan sai ya hadu yana bayyanar da abin da ke cikin burgaminsa. Me yake nihi da yana bayyanar da abin da yake cikin burgaminsa? Irin abubuwan da Allah ya albarkace shi da shi na ilimi, sai ya fara bincikowa, ya fara fitowa da shi. Wa yujibu alhadirina bi fasli khitabihi, yana kayatar da jama'a waɗanda suke halartattu, bi fasli khitabihi, wato da daki-dakin zancensa, zance ɗaya bayan ɗaya. Irin kyautar da Allah ya ma Annabi Dawud alaihi salam, wa atainahu alhikma wa fasla alkhitab, shine yace wa yujibu alhadirina, yana kayatar da jama'a waɗanda suke halarci, bi fasli khitabihi, wato da daki-dakin zancensa ɗaya bayan ɗaya. Faqala liman yalihi, sai ya faɗa ga wanda ke kusa da shi, mal kitabul ladhi tanzuru fihi, yace kai wani littafi ne kake nazari a cikinsa, wani littafi ne kake dibawa. Faqala, sai yace diwanu abi ubada, yace littafin Abi Ubada shine Al-Walid ibn Ubaydillah ibn Yahya, an gane ko, ibn Yahya, wanda mawaki ne daga cikin waɗanda suka gabata, wanda ba a daidaita wani mawaki da shi. Abu Ubada shine yace masa diwanu Abi Ubada, yace ai littafin Abi Ubada ne nake dibawa. Al-mashhudi lahu bil ijada,
wanda jama'a suka ba da shaida game da kyautatawa a wannan littafi nashi, ma'ana ya zo da abu wanda yake na kware ya kyautata wajen littafin nasa. Al-mashhudi lahu, wanda aka ba da shaida gare shi bil ijada game da kyautatawa. Faqala, sai ya ce, hal atharta lahu fima lamahta, hal atharta lahu, yace shin ko ka hango gare shi fima lamahtahu, game da abin da ka gani, ala badi'in, a bisa wani kayataccen zance, istamlahtahu, wanda ka ji dadinsa. Shine yace hal atharta lahu, wai shin ko ka hango fima lamahtahu, cikin abin da ka gani, ala badi'in, ga wani kayataccen zance, istamlahtahu, wanda ka ji dadinsa. Qala na'am, sai yace kwarai. Lafazin istamlahatahu min al-mulha ne, in aka ce mulha shine wato daddadin zanci, ga ya can ya gabata wa mulahi al-adabi tun a cikin muqaddima. Qala na'am, sai yace kwarai. Qawluhu fadassa ka annama yabsimu al-lu'lu'in munabbadin aw baradin aw aqah, yace ka annama ka ce yabsimu, yana mulmushi, al-lu'lu'in, wato game da wani gol, munabbadin, wato abin jirawa juna da juna, aw baradin, ko wata kankara, aw aqah, ko albasar kwadi. Ka annama yabsimu, ka ce yana mulmushi, al-lu'lu'in, wato game da wani gol. Me yake nihi da gol? Kinaya ce wai hakoransa ne, saboda kyawu yake kamanta su da gol, diamond. Munabbadin, wanda yake abin jirawa juna da juna, ga ya can lahaqalun nadid, ga ya can kuma waqalhim mambud, ga ya can kuma falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mambudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Munabbadin, abin jirawa juna da juna, sai ya ce aw baradin, wato ko wata kankara. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fa yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu am man yasha aw aqah, yace ko kuma albasar kwadi. Lafazin aqah jam'i ne na uquhwan, ita ce albasar kwadi, tana da fure wanda yake mai kyalli, mai haske, mai kyau, shine yake kamanta wai hakoransa da gol, ko kuma da kankara, ko kuma da albasar kwadi. Fa innahu abda'a fit tashbihi al-muda'i fihi, yace lalle wato shi Abu Ubada wato ya kyautata wannan abda'a, wato ya kayatar, ko kuma kace abda'a, an gane ko, shine yace abda'a ya kayatar, min albadi ne, in aka ce albadi ka kago abu, an gane ka kago abu, kuma abu wanda yake yayi kyau, yayi daidai da yadda ake bukata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala shine badi'us samawati wal ard, shine yace fa innahu abda'a, lalle wato ya kayatar, fit tashbihi, game da tashbihi da yayi, at-tashbihi shine kamanta wani abu da wani abu, al-muda'i fihi, wanda yake abin ajewa a cikin littafin. Fa qala lahu, sai yace da shi, ya lal ajab, yace ya jama'a ku zo ku ga mamaki, ya lal ajab, yace ya matukar mamaki, wal yubai'atil adab, ku zo ku ga tozartar ilimin adab, yace kai lagadista sumanta ya haza ba warami, yace kai wannan, yace ka nemi kiba ga ma'abuci, ka nemi kibatar da ma'abucin kumburi, wato wai mutum ne wanda yake kumburi ne ya same shi, rashin lafiya, jiki ya kumbura, sai ka ringa zaton cewa mai kiba ne, yace lagadista sumanta ya haza ba warami, yace ya kai wannan, tabbas yace ka nemi kibatar da wato ma'abucin kumburi, wanda wannan wato karin magana ne suke yi wato ga mutumin da yake zaton al'amari wanda yake da mummunar fahimta,
kamar yadda Hausawa suke cewa kallon kitse yake yi ma rugu. An gane ku? Ma'ana mutumin da yayi mummunar fahimta ga abu shine yace laqadis tasmanta ya haza za warami, yace kai wannan lalle ka nemi kibatar da ma'abucin kumburi, wana fakta fi gairi barani, kai busa ba a wuta ba. Ai a wuta ake busa, ko ka ce wana fakta kai busa fi gairi baramin, wato ba a cikin jiniya ba. Idan aka ce jiniya shine abinda ake dusanin wuta, ake zuwa a dusanin wuta, shine lafazin baram, kuma wutar kanta ana ce mata baram. Shine yace wana fakta kai busa fi gairi barami, wato ba a wuta ba. Wannan karin magana ne suke yi ga mutumin da ya nemi abu ba a gunda ake zaton samun shi. Mutumin da zai ringa neman abu ba a inda ake samun shi ba, shine suke cewa laqad na fakta fi gairi barami, kai busa ba a cikin wuta ba. Sai yace aina anta min albaytin nadri aljami'i mushabbahati sagari, ina kake game da baiti wanda yake bako, baitin da ya kunshi dukkan wani tashbihi, kamantawa da aka yi ma ushirya. Ina kake, ka san wannan baiti ko baka san shi ba? Aina anta, ina kake, min albaytin nadri, wato daga bakon baiti, aljami'i wanda yake ya aljami'i wanda ya kunshi mushabbahati sagar, wato kamanta ushirya. Wa anshada, sai ya sa waka, nafsil fida'u li thagri raqa mabsimuhu wa zanahu shanabun nahika min shanabi yaftarru al-lu'lu'ir radibin wa ambaradin wa an aqahin wa an qali'in wa an hababi. Yace nafsil fida'u, raina fansaci, li thagri, ga ushirya, raqa mabsimuhu, wadda mamulmusatta, wato ta kayatar. Me yake nihi mabsimuhu? Mamulmusa mina tabassum ne. Me yake nihi? Shine baki. Wazanahu shanabun, ruwan mushriya ya kayatar da shi, yace nahika min shanabi, yace ya wadatar da kai game da kyawo, wato shine ruwan mushriya. Idan aka ce shanab shine wato miyau, wanda zaka ga yana kyalli, yana haske, wanda yake biyowa tsakanin mushiryan mai gushiriya, shine ake kira shanab. Sai yace yaftaru, yaftaru wato yana mulmushi, al-lu'lu'in, game da wani gol, radibin, wanda yake danyi, wa ambaradin, haka nan game da kankara, wa ana aqahin, haka nan game da albasar kwadi, wa anqali'in, haka nan game da hudan dabino, wa anhababi, haka nan yana mulmushi game da kunfa. Baiti ne daya, amma ga ya tashbihi ne aka ma ushirya da kusan abubuwa biyar. Farko ya kamanta hakuran da me? Lu'lu'i, gol kenan, diamond. Shi ma kuma gol kin hudanye, ba bushashe ba. Abu na biyu, kankara. Abu na uku, albasar kwadi. Abu na hudu, hudan dabino. Lokacin da dabino yake fara ƴaƴa, to yakan fito da wani fure wanda yake mai kyau, shine ake kiran shabban. Wa anhababi, da kumfa, wanda in an kada sabulu, an kada sokilin, zaka ga kumfa ta tashi tana kyalli, shine yake kamanta hakoran da shi. To kaga ina wannan baiti, ina wancan, wanda wancan abubuwa uku ne, lu'lu'i da albar da kuma alaka. Amma wannan sai yace yaftaru al-lu'lu'in radibin wa ambaradin wa an aqahin wa an qali'in wa an hababi. Sai yace fastajadahu man hadara, wato jama'ar da suka halarci wannan gu, fastajadahu, sai suka ga kyawun wannan baiti da yarera, wastahalahu, suka ji dadin sa, min alhalawa ne, wastahalahu, suka ji dadin sa, wasta'adahu minhu, suka nemi cewa ya sake zo musu da wannan baitin, wastamlahu, suka nemi shibtar shi, kowa ya janyo taddawa da alƙalami cewa ai masa shibtar wannan baiti ya rubuta, fahiyatu mula alaihi bukratan wa asila.
wasta'adahu minhu, suka nemi ya saki rera musu wannan baiti, wastamalahu, suka nemi shibtarsa. Wasu ila liman hadha albayt, aka tambaye shi aka ce masa wai wannan baitin nawa ne ne, wahal hayyun qailuhu aw mayyit, shin wai mai fadar wannan baiti a raye yake ko kuma matacce ne? Faqala, sai ke fada, sai ya ce wai mullahi, rantsuwa nake da ubangijin da ya halicce ni, lal haqqu ahqqu an yuttaba, lalle gaskiya ita ce mafi cancantar abinda aka bi. Lafazin wai mullahi rantsuwa ce, ga ya can a cikin hadisi wanda Usama ibn Zaid Allah ya kara masa yadda ya nemi cetan wata mata da ta yi sata a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a janye wannan hukunci na yanke mata hannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi khuduba, a cikin khudubar yake cewa wai mullahi, law anna fatimata binta muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, shine yace wai mullahi, rantsuwa nake da ubangijin da ya halicce ni, lal haqqu, lalle gaskiya, a haqqu ita ce mafi cancanta, an yuttaba'a, da aka biya. An gane ku? Shine ga ya can a fa man yahdi ila al haqqi a haqqu an yuttaba'a amma la yahdi illa an yuhda, sai yace wala sidqu, lalle gaskiya haqiqun ita ce ta zama wajibi bi an yustama'a, wato da aka saurara. Wala sidiku, lalle gaskiya haqiqun ita ta cancanta, bi an yustama'a, wato da aka saurara. Haqiquna alayya alla aqula ala Allahi illa alhaq, ko kuma haqiquna ala alla aqula ala Allahi illa alhaq, a riwaya ta warshi ne ay haqiquna alayya alla aqula ala Allahi illa alhaq. Innahu ya qaumu, yace ya ku jama'a, mutumin nan da kuke tambaya fa, lanajiyukum muzul yawma, abokin ganawar ku ne tun farkon wannan yini. Idan aka ce najiyun, shine abokin shawara, abokin ganawa, wanda matsayi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake banci annabi Musa da shi, wa qarrabnahu najiya. Ala, sai ya fada yace fa ka'anna al-jama'ata irtabat bi azwatihi, ka ce jama'a wato sun yi kokonto bi azwatihi game da danganta wannan baiti zuwa kansa, cewa nashi ne. Jama'a sun yi kokonto, wartabat qulubuhum fa hum fi raibihim yataraddadun. Ga ya can kuma, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Wa abat jama'ar taqi tasdiqa diwatihi, wato gasgata kirarinsa cewa wannan baiti nashi ne, ba na wani bane. Lafazin abat min al-ibani, al-iba shine kiyawa. Fasajadu illa iblisa aba wastakbar, yurduna kum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Shine yace wa abat jama'ar sitaki tasdiqa gasgata diwatihi, wato kirarin cewa wannan baiti nashi ne. Fatawajjasa, sai ya sani, ma hajasa, abinda ya darsu, fi afkarihim, a cikin tunaninsu, ya tsaya ya fahimci, yayi wannan ya sani abinda ya darsu a cikin tunaninsu. Wa faqana, ya lura, lima faqana, ga abinda ya buya, ministin karihim, wato na inkarin da suke yi masa cewa yaya zai ce wannan baiti nashi ne. Wa hadhara, yaji tsoron an ya furda ilaihi dhammun, wato zargi da kushewa yayi rigaye zuwa gare shi. La jarama anna lahum an-nara wa annahum mufriduna, a wata kira'a mufriduna, sai yace aw yalhaquhu wasmun, ko kuma aibi ya riske shi. Ya gabata tun a cikin muqaddima, wa atasimu mimma yasimu, faqara'a,
sai ya karanta musu fadar Allah subhanahu wa ta'ala inna ba'adadhanni ism, lalle shashan zato zunubi ne. Thumma qala, sannan sai ya fada sai ya ce ya ruwatal qarid, ya kumar waitan waka. Al-qarid waka kenan. Ya ruwatal qarid, ya kumar waitan waka. Wa usatal qawlil marid, ya lakwataran fadar marar lafiya. Lafazin usa jam'i ne na asin, in aka ce asin shine wato likita kenan, masanin magani, at-tabib shine a Hausa ake cewa lakwataru. Yace wa usatal qawlil marid, ya lakwataran fadan marar lafiya, saboda shi likita kwararre daga marar lafiya yayi magana yakan iya gane yanayin da yake ciki. Yace inna khulasatal jawhar, lalle tacewar kayan kawa ta zaharu bis sabki, wato tana bayyana a sababin kirawa. Idan ana so a gane zinari na kwarai ne ko kuma kwaralle ne jabi ne, sai an saka cikin wuta an narka. Idan zinari na kwarai ne, idan aka saka shi wuta, makiri ya saka shi cikin wuta, to a lokacin nan kyawu yake karawa, yana tacewa, duk wani datti yana gushewa. Amma in jabi ne kwaralla, daga an saka zaka gani ya dishi. Malam Idrisu, ai haka ne ko? Zinari ko azurfa, an gane ko? Shine kenan yake cewa inna khulasatal jawhar, idan aka ce jawhar shine kayan kawa, zinari ko azurfa da abin da yake kama da haka. Inna khulasatal jawhar, lalle tacewar jawhar wannan kayan kawa, ta zaharu na bayyana bis sabki, wato game da jarrabawa shine a saka a wuta a kera. Ga yajan kamar yadda yake faɗa, yake cewa uyunun millu jainin shakisatun bi ahdakin, bi ahdakin hiya dhahabu sabiku. Uyunun millu jainin shakisatun, uyunun millu jainin shakisatun bi ahdakin hiya dhahabu sabiku. Ala qulubi zabar jadi shahidatun bi anna Allah laysa lahu shariku. Shine yace bis sabki, wato game da kirawa. Wayadal haqq, yace lalle hannun gaskiya. Tasda'u rida'a shakki, ita take barka wato gudu wanda yake na kokonto. Hannun gaskiya shi yake tsaga wato gudu, ko kace bargu, ko kace mayafi wanda yake na kokonto. Lafazin tasda'u ga yacen fasda bi ma tu umar, kuma wal ardi zati sada'i. Wayadal haqqi, hannun gaskiya tasda'u, ita take tsaga rida'a shakki, wato mayafi na kokonto. Wa qad qila, tabbas an fada, fi ma gabara min az-zamani, game da abin da ya wuce na zamani. Inda limtihani, agun jarrabawa, yukramu rajulu, ake karrama mutum, au yuhanu, ko a wulakanta shi. Idan kana so matsayin mutum ya fito, to a jarraba shi akan wani abu. In dai aka ce jarrabawa ce, to a gunta mutum yake darajar shi take fitowa, ko a wulakanta shi. Bana mantawa a 2001 mun tafi birnin Kwalo domin daura da zamu yi, wadda a sababinta Allah ya mana dace da zuwa Jami'ar Madina. Mun haɗu ɗalibai kusan 135 wanda suka share ka a wannan shekara. To akwai wani dan uwa yayi shekara da shekaru a Masar, ana doctor doctor ta yake kayan wannan karatun, ga ai wasa ne duka ya sarar da mu. A mu wannan ai mu ba komai bane. Da aka zo aka yi jarrabawa, ana ba da sakamako, mu 11 muka samu mumtaz, da waɗanda suka samu jayyid jiddan, sai gashi shi a cikin waɗanda suke makabulin, makabule yake da ita, makabule yake da shi. To shine yace inda limtihani, agun jarrabawa, yukramu rajulu, ake girmama mutum, au yuhanu, ko a wulakanta shi. Sai yace wa ha anadha, yace kai ga muku ni,
kada arattu khabi'ati na bujuro da duk wani abu da na boye Allah yukhrij al-khaba'a fis samawati shine yace kada arattu yace tabbas na bujuro da khabi'ati duk wani abu da na boye lafazin khabi an gane ko khabi'a kenan fa'ila ne bi ma'ana maf'ula khabi'ati abinda na boye ga yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake fada ga ibnu sayyad khabba'atu laka khabi'an yace fa ma huwa khabi bi ma'ana al-makhbu shine yace kada arradtu khabi'ati tabbas na bujuro da duk wani abu da na boye na ilimi liliktibari domin jarrabawa a zo a gwada ni tunda kuna kokonto kun ce baitin wannan ba nawa bane to gaya na bujuro duk wani abu wanda na boye wa arradtu haqibati kuma na bujuro da haqibati wato burgami na alal itibar akan jarrabawa kusan da cewa ni mawadaci ne ko mabukaci ne an gane ko burgamin sa shine yace wa arattu haqibati na bujuro da burgami na jakata alal itibar abusa lura a jarraba a san da cewa ina da wadata ko mabukaci ne fabtadara ahadu man hadara dai daga cikin jama'ar da suka halarci wannan mazauni sai yayi gaggawa wa qala sai yace a'rifu baitan yace ni na san wani baiti lam yunsaj ala min walihi wanda ba a saka shi ba akan takalashi min wali shine takala an san takala wa zai fada mana takala ha sanda da ake saka sanda ta masaki wanda zai ringa jefa nan yana sa haka an gane ko masaka shine ake kiranta takala lam yunsaj wanda ba a saka ba alamin walihi akan takalashi in banda ma laula anan ba kowa bane zai san takala wannan saboda masaka da akwai su a garin nan ma zaka gansu suna saka irin sakala da sauransu wanda mata suke ado suke kafawa a daki yanzu sai dai ku neme su a gidan tarihi sai yace wala sama hat qarihatun bi misalihi kaifin hankali bata yi baiwa bi misalihi da kwatancin sa shi wannan baiti yace fa in athar taktilabal qulubi in har ka fifita ka zabi karkato da zukatan jama'a zuwa gare ka yace to fanzim ala hadhal usulubi tsara baiti akan wannan salo an gane ko an samu wani yana neman ya kure shi kenan shine yace ni fa na san wani baiti wanda ba a taba saka shi akan takalashi yace kuma kaifin hankali na wani mai kaifin hankali bai taba yin baiwa wato game da kwatancin wannan baiti sai yace in har ka zabi karkato da zukatan jama'a cewa su yarda da cewa wancan baiti naka ne yace to fanzim ala hadhal usulubi tsara baiti akan salon wannan baiti da zan zo da shi wa anshada sai sabuwaka fa amdaratu lulu am min narjisin wasaqat wardan wa abdat ala lunnabi bil bardi shine yace fa amdaratu lulu an tayi ruwan lulu'i tayi ruwan gwalagwalai min narjisin wato daga turare narjis wasaqat ta shayar da wardan wato wardija wa abdat ta ci ta yi cizo alal unnabi akan gwandar dawa bilbaradi wato da kankara tace in har ka isa ka zo da baiti wato akan tsarin wannan baiti in kana so jama'a su gasgata cewa wancan baiti naka ne fa amdaratu lu'lu'an yace ta yi ruwan gwalagwalai me yake kamantawa da gwal wato shine wato hawayenta min narjisin wato daga turare wanda yake narjis me yake nihi da turare narjis wato yana nihi idanunta sai yace wasaqat ta shayar da wardan wato turare wanda ake kiran shi ward jajawur ne me yake nihi da ward yana kamanta kuma tunta sai yace wa abbat kuma ta yi cizo
bilbaradi da kankara alal unnabi wato akan gwandar dawa me yake nihi da albarad hakuranta me yake nihi da alunnab wato gwandar dawa wai ya tsuntsunta saboda taushi yadda ka san gwandar dawa haka ya tsuntsunta shi shine yace in ka isa ka tsara baiti akan wannan salo shine a lokacin nan falam yakun illa kalamihi albasari aw huwa aqrab lamarin bai zamanto ba face kamar kyautawar ido ne ko abin da yafi kyautawar ido gaggawa dama malam ya faɗa tun a cikin muqaddima ila ma wa shahatu habihi min alayat shine yace falam yakun lamarin bai zamanto ba illa kalamihi albasari face tamkar kyautawar ido ne aw huwa aqrab ko abin da yafi kyautawar ido gaggawa hatta anshada har ya saku waka fa agraba yazo da bakon baiti wanda ba a taba jin sa ba ko kuma fa agraba ya bada mamaki sa'altuha hina zaratin nadwa burqu'i halqani wa ida asmi'i atyab alkhabari fazahzahat shafaqan ghashasana qamarin wa saqaqat lulu min khatim min khatamin adri shine yace sa'altuha na tambaye ta hina zarat lokacin da ta ziyarce ni na tambaye ta nadwa burqu'iha alqani ta kware mun burqu'iha marfin huskarta alqani wanda yake jajjawur idan aka ce burqu'un shine wato kyallan da mace take sakowa ta kare huskarta an gane ko shine kenan ake kiran shi da niqab shine kenan burqo shine yace sa'altuha na tambaye ta hina zarat lokacin da ta ziyarto ni nadwa burqu'iha kware wato marfin huskarta alqani wanda yake jajjawur wai ida asmi'i na tambaye ta cewa tabara mun tabara ma jina adiyabal khabari mafi dadin labari fazahzahat shafaqan wato sai ta nisanta shafaqan hantsun gwabro sana gashya sana kamari wanda ya ruho ma hasken wata wasaqadat sai ta sarayar da lu'lu'an gwalagwalai min khatamin wato daga maduni a irin wanda yake mai kanshi lafazin fazahzahat gaye can wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi ayu amr faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz gaye can an gane ko tintini ya gabata shine yace wa tuzahzihu anil zulmi thumma takshahu wa takshan nasa wallahu ahqqu an takshahu shine yace fa zahzahat sitani santa ta gusar da shafaqan wato hantsun gwabro idan aka ce ashafaq shine hantsun gwabro a Hausa yan fadawar rana kenan idan rana ta fada kakan ga yamma ta dauki wani launi wanda yake ja wannan shine ake kiran shi hantsun gwabro wanda Allah ya yi rantsuwa da shi an gane ko me yake fada wannan fala uqsimu bi shafaq wal layli wa ma wasaq wal qamari idha tasaq shine yace fa zahzahat sai ta gusar da shafaqan wato hantsun gwabro me yake nihi da hantsun gwabro ha yawa kenan wannan dan marfin huska da ta sako tunda yace nadwa burqu'i halqani marfin huskar ta wanda yake ja kenan shine yake kamantawa da hantsun gwabro gashya sana qamari wanda ya ruho ma hasken wata me yake nihi da hasken wata ma'ana huskar ta gaya can ya kadu sana barqihi yadhhabu bil absar sai yace wasaqatatul ulu'an wato sai ta sarayar da gwalagwalai me yake nihi da gwal anan wato zancanta kalamin zancanta kenan tunda me yace a can cayi wa ida asmi'i adiyabal khabari na tambaye ta tabara ma jina mafi dadin labari kalimomin da suke fita daga bakinta sune yake kamanta su da gwal shine yace min khatamin daga maduni me yake nihi da khatam bakinta kenan
adiri wanda yake mai kanshi irin na turare. Faharal hadiruna li badahatihi, jama'ar da suke halarci sai suka imauta li badahatihi saboda barakuwarsa. Wa atarafu, suka yi furici bi nazahatihi, wato da nisantar shi game da duk wani aibi, cewa an gane ku suka yi furici bi nazahatihi game da nisantar shi game da cewa kirkira ƙarya, cewa wancan baiti ba nashi bane ba, ya zama hankaka ne mai da kwan wani naka. Shine yace wa atarafu suka yi furici, an gane ko fa atarafu bi zambihim fasuhu kalli ashabis sa'ir, shine yace wa atarafu suka yi furici bi nazahatihi game da nisantar shi game da danganta abinda ba nashi ba. Falamma anasa, lokacin da ya ga isti'inasahum, ɗebe kewarsu, duk da cewa lokaci ya tafi kuma an ɗan zo ƙarshe ko yaya kamata, ya ce falamma anasa isti'inasahum, lokacin da ya ga ɗebe kewarsu bi kalamihi da zancensa, ga ya can anasa min janibi ɗuri nara, wansi babahum da kwararruwarsu bi ikramihi izuwa wato lallokin girmama shi, ko kuma ka ce izuwa kwari wanda yake na girmama shi. In sibabu ya gabata, tabballi qalibi duniya fana ilaihan sibaba, sai ya ce aqraqa, sai ya sunkuya kai, kadar fatil aini kamar kyautawar ido, thumma qala, sannan sai ya fada wadunakum baitaini akraini, ku karbi wasu baituka biyu na daban. Wa anshada, sai ya saku waka, wa aqbalati yawma jaddal bainu fi hulalin sudin ta'addubana nannadimi lahasri fala halailuna ala subihina aqallahuma gusunun wa darrasatil billawrabi durari, yace wa aqbalat, ta gabatu yawma jaddal bainu, ranar da wato raguwa ta cancanta, fi hulalin a cikin wasu tufafi, sudin baƙaƙe, lut ta abu tana ciza, bananan nadimi kan yatsa ta mai nadama, alhasiri wanda yake mai gajiya magana saboda damuwa, alhasiri wanda yake wanda zai kasa magana, ga can hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum, duk da cewa ash-shawahid sun gabata tun lokacin da muka zo gabar wa fuduhil hasari, ga ya can fa in uhsirtum famastaysara min alhadi lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillahi hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum fa idhan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum fakhuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad, kuma ga ya can waja'alna jahannama lilkafirina hasira, shine sai ya ce fala halailun, dare sai ya bayyana ala subihin abusa asba aqallahuma gusunun, wani reshi yake dauke da su, an gane ko aqallahuma gusunun, wanda wani reshi ke dauke da su, wadarrasatil billaura, ta ciza wato albillaura, ya tsotsi bidurari wato da gwalagwalai, lafazin banan ga ya can fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan, sai ya ce fala halailun, wato dare ya bayyana ala subihin, wato akan wata asuba, me yake nihi da lailun anan, yana kamanta gashin kanta ne, saboda baki lut, wanda yana ɗaya daga cikin wato sifofi waɗanda suke na ƙayatarwa ga mace, ya zamanto gashin ta baki lutu ne, shine yace fala halailun, dare sai ya bayyana ala subihin akan wata asuba, hasken asuba, me yake nihi da hasken asuba, wato huskarta, sai yace aqallahuma gusunun, wanda wani reshi ke dauke da su, me yake nihi da gusunun, ma'ana gangan jikinta, sai yace wadarrasatil billaura, wato ta ciza yatsa bidurari da gwalagwalai, me yake nihi da billaur,
wato yana nihi wato yatsotsinta yanda suke da kumshi kan yatsa shine ake kira billawr. Addurar wato gwalagwalai jami'i ne na durra, me yake nihi? Yana kamanta hakuranta ne da gwalagwalai, ma'ana ta ciza yatsa. Lafazin wadarrasat an ciro shi ne daga addirs, addirs wato shine hakuri. Jam'un sa'ad ras yace fahina izin, a wannan lokaci istasnal qaumu qimatahu, jama'a sai suka daukaka darajarsa. Wastagzaru dimatahu, suka nemi yawaitar mamakonsa. Wa ajmalu, an gane ko wastagzaru min al-gazara ne, wastagzaru suka nemi yawaitar dimatahu mamakonsa, suka nemi yawaita musu mamako. Wastagzaru suka nemi yawaitar dimatahu mamakonsa. Wa ajmalu suka kyautata ishiratahu, wato shine cuduwa da shi, zama da shi. Ga ya can wa ashruhunna bil ma'ruf, lafazin ajmalu min at-tajmil ne, ka kyautata abu ya zama mai kyau. Wa ajmalu suka kyautata ishiratahu, wato zama da shi ko ka ce cuduwa da shi. Wa jammalu suka kawatar da ishiratahu, wato fatarsa, bawansa. An gane ku, idan aka ce kishira shine bawa, me ake nihi a nan? Rigunansa suka canza masa riguna. Qala al-mukhbiru bi hadhihi al-hikaya, mai bada labari game da wannan hikaya ke fada. Falamma ra'aytu talahuba jazwatihi, lokacin da na ga ruruwar garwoshinsa. Aw jazwati minan nari la'allakum tasdalun. Falamma ra'aytu, lokacin da na ga talahuba ruruwar jazwatihi, wato garoshin mutarsa. Ga ya can lafazin wannan sayasula naran za ta lahab, sai ya ce wata alluka jalwatihi, da walƙawar jalwatihi, wato fatar goshinsa. Am'antun nazara, ya ce sai na kyautata dibi. Fi tawassumihi, wato game da lura da shi. Idan aka ce attawassum shine lura da abu, ga ya ce inna fi zalika la ayatin lil mutawassimi. Fi tawassumihi, game da neman lura, wannan am'antun nazara, sai na kyautata dibi. Fi tawassumihi, game da lura da shi. Wasarrahatu arfa, na kora dibi na fi mai samihi, game da gane alamarsa. Ga ya ce walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahuna, lokacin da kuke kora su izuwa makiyaya. Shine yace wasarrahatu arfa, na kora dibi na fi mai samihi, game da gane alamarsa. Fa idza huwa shaykhu na sarujiyu, sai ga maka ashe malamin mu ne na birnin Saruja. Wa qala aqamara laylu hudda jujiyu, daransa mai matukar duhu, wato ya haskaka. Lafazin aqamara min alqamar ne. Wa qada aqamara laylu hudda jujiyu, da jujiyu, tabbas yace daransa wanda yake mai tsananin duhu, wato ya haskaka. Fa hanna'atu nafsi bi mawridihi, yace sai na ma raina alasan barka. Bi mawridihi, wato da magangararsa, tunda ta hada ne da shi, sai na yi mata alasan barka. Shine yace fa hanna'atu nafsiya, sai na ma raina barka. Bi mawridihi, game da magangararsa, kenan inda ta gangara da ni. Wabtadartu istilama yadihi, nayi gaggawar sumbantar hannunsa. Wa qultu lahu, nace masa, mallazi ahala sifataka, menene ya rikida sifarka, ya juya sifarka. Hatta jahiltu ma'rifatika, ma'rifataka, mallazi ahala sifataka, wai wani abu ne ya jirkita sifarka, ya canza ta. Hatta jahiltu ma'rifataka, har na jahilci saninka. Wa ayyu shay'in shayyaba lihiyataka, wani abu ne ya hurhurantar da gemanyarka. Hatta ankartu hilyataka, yace har na yi musan wato adanka. An gane me yake nihi da hilya? Ma'ana yana nihi kamar ka kenan, adanka. Hatta ankartu hilyataka, yace har na yi musan wato adanka. Fa an sha'a ya kulu, sai ya sabu waka yana mai fada. Wa qa'un shawa ibi shayyab wadda rubin nasi kullahu, indana yawman li shakhsin
ففي غد يتكلم فلا تثق بمؤمن من برقه فهو خلق واصبر إذا هو أرضى أدرى بك الخضوب وألم فما على التبر عار في النار حين يكلم يجي وقع الشوائب أوكور مصيبو نيو دبوبي matsalolin da nake haduwa da su shayyab yace su ne suka sanya ni hurhura daman ita kala ukuci akwai wanda take ta halitta wanda Allah yake halittar bawa da ita wanda yaro karami sai ka ganshi da hurhura ta biyu ita kuma kwanaki ne dattijan taka in mutun ya kai ta uku kuma matsaloli ne yau da gobe idan an fada damuwa sai yace wadda haru shi fa zamani kullab mai yawan juyawa ne bin nasi game da mutane inda na yawmal li shakhs in har zamani yayi biyayya ga mutum wata rana yace fa fi gadin ya takallab gobe sai kaga ya juya in yau ana damawa da kai kana fada aji sai kaga kuma an wayi gari an maida ka gefe lamari kenan na rayuwa inda na yawmal li shakhs in har ya bi mutum a wata rana fafi gadin yace gobe ya takallab sai kaga ya juya sai kaga ni ba a damawa da shi an wuce yayin sa sai yace don haka fala tasik karka amince bi wamidin wato da wannan da walkawa min barkihi na walkiyarsa yace fa huwa kullab yace holo kon hadari ne cidace kawai babu ruwa an gane ku yakadul barqu yaqtafu absarahu shine yace min barkihi game da walkiyarsa fa huwa kullab yace holo kon hadari ne sai cida babu ruwa yace wasbir ka dau hakuri idza huwa adra bikal khuduba idan zamani ya saka maka manyan al'amurra na musibu wa allaba ya tara maka su an gane ku wa allaba wato ya tara maka su yace ka dau hakuri wasbir ka dau hakuri idza huwa idan zamani adra ya shuna maka al-khuduba manyan al'amurra bika da kai lafazin khudub jami'i ne na khabab idan aka ce khadab babban al'amari na musiba wa allab wato ya tara maka su yace dudda cewa fakka ce jikina ya canza hurhura ta hada kai yace fama ala tibri aro yace babu aibi da Allah wadai ga tamazzinari finnari a cikin wuta hina yuqallab lokacin da ake juya ta zinari ko tana cikin wuta bata da wani aibi bata da kayan Allah wadai an gane ku shine yace fama ala tibri arun atibr shine tama ta zinari wanda kenan in an tuno wanda za a sa a narka a fitar da dukkan wani datti kenan ta fito ainihin ta na zinari ta cicci kenan shine ake kira atibr tama ta zinari yace fama ala tibri arun yace babu Allah wadai ga tamaz zinari finnari cikin wuta hina yuqallab lokacin da ake juya ta thumma nahaba sannan sai ya zagura mufariqan mawdi'ahu yana mai rabuwa da mazaunin sa wa mustasihiban alquluba ma'ahu yana mai abutar da zukatan jama'a tare da shi kowa sai kallon shi yake dan muka zo karshen makama ta biyu da fatan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك